ko da kuɗi ko furi. Barka da kasancewa da Abbani Rarara inda yake jaddada waƙar nan ta Dauda Abilawa Rarara wadda yake cewa ko da kuɗi ko furi ja gaba kai za mu bi. A gaba kai za mu masu canza kuɗin garba ai ba za ku ga mu faɗi ba. Jim kaɗan kenan bayan da aka tabbatar da cewa an canza sabbin kuɗi wanda aka canza 1000 a lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin ganin ya samu mulkin jihar Najeriya gabaki ɗayanta. To sai Dauda ya zo da wannan Ko da kuɗi ko furi ja gaba kai za mu yi. Masu canza kuɗi garba ne ba za ku ga mun faɗi ba. ka san da cewa a lokutan siyasa ana buƙatar kuɗi da dama waɗanda ake amfani da su wurin tafiyar da harkokin zaɓe da sauransu. To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yake gab da ansa kujerar mulkin sai aka tabbatar da cewa an canza sabbin kuɗi. Ko da kuɗi ko furi APC za ta ci. Hakan ne yasa yake ganin cewa kamar su 'yan jam'iyyar APC ɗin shugaban ƙasa na Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya yi masu zagon ƙasa ne domin ganin ya canza kuɗi baya ga shi ya yi mulkin ya gama, wanda hakan ya kawo masu ƙalubale suka jajirce suka ga cewa duk yadda za su yi su mulki sai sun yi. Canza kuɗin gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Mawaƙi Dauda Rarara ya tsaya tsayin daka wurin ganin cewa duk abin da ya kamata a yi an yi wurin ganin ba su faɗi wannan mulki ba. Domin shi Dauda Rarara shi ne mawaƙin APC kamar yadda kuka sani. Ko da kuɗi ko furi. Ku jira lokaci. Haka ne komai lokaci ne inda 'yan Najeriya suka saurara suka tsaya suna jira su ga lokaci kuma ga shi nan Allah ya ikon nashi lokaci ya tabbata. Kamar dai yadda kuke gani yanzu ragamar mulkin ta Najeriya tana hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shi da sauran 'yan takararsa wanda suka haɗa da Kashim Shettima da kuma Barau Sanata haɗi da shugaban jam'iyya wato wanda ake ce ma Dr. Umar Abdullahi Ganduje haɗi da sauran mutane da dama wanda suka haɗu 'yan arewa da 'yan kudu domin ganin an tafiyar da wannan jam'iyya ta APC haske ne da suke so. Wannan da kuke gani shi ne wannan yaron ɗan TikTok wanda ya shafa dubun jama'a kuma yake da dubban masoya ƙasashe da dama. Abbani Rarara kenan mu je zuwa muna sauraron ka kuma muna kallon yanayin da kake tafiyar da huɗuɗinka kake tafiyar da rawarka ta burgewa. To kamar yadda kuka sani Abbani Rarara yana daga cikin 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan Instagram wa'inda Dauda Abilawa Rarara yake farin ciki kuma yake alfahari da su. Saboda haka ne ya sanya gasa da dama aka yi kuma Abbani Rarara ya samu kyautar mota gami da kuɗi kamar yadda kuke gani. Domin jin cikakken bidiyoyi akan abin da ya shafi wannan mawaƙi yaro celebrity Abbani Rarara kuna iya yi magana a comment section mu kuma za mu ƙoƙari wurin ganin mun ɗauko su mun ɗora muku a inda kuke so domin nishaɗantar da ku, faɗakantar da ku tare da kuma ilmantar da ku a cikin waɗannan bidiyoyin namu zafafa. Ku sha sauraro lafiya.